بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الكريم أما بعد نوكا ينكا غدا أكو أقسام الذبح ينكا أنا كسواني زوا كشي أكو نفركو ينكا دون الله شيني كمر ينكا دبر هديا ألوكا تن أيكين هجي ينكا دبو بليا ينكا دبر سونا سيكما ينكا دومين غبا ترد نامن تأمس أين صدقا نبيو ينكا غوانين الله تكين سو دي جرم ماوا wannan kuma shirka ne babba misalin sa shine yanka ga aljanu ko yanka ga ma'abuta kaburbura na uku yanka na halal wannan kashe-kashe a fili yake haka ne wato kashi uku a ce yanka don Allah subhanahu wataala yanka ga wani Allah cikin so da girmamawa ko kuma yanka dabbar da mutun zai ci namanta yanka akuya ko sauran dabbobin da mutun zai ci naman su ko kuma kasuwanci ya sayar da shi to kuma dan ya karnama bakonsa to akwai wani kashi din da ake yanka kashe-kashen yanka ko rabe-raben yanka zuwa kashi biyu in ka fahimce shi to ka kasa kashi biyun shi yafi sai ka ce yanka don Allah da kuma yanka ga wani Allah shi yanka ga Allah subhanahu wataala shine kaman yanka dabbobin layya da dabbar suna da dabbar hadiya da kuma sadakoki sai kuma a ce yanka ga wani Allah shi kuma ya kasu kashi biyu akwai na halal akwai kuma na shirka na halal shine wanda mutum zai yanka dan ya ci naman ko dan ya sayar ko wani abu makamancin wannan wato karrama bakonsa sai kuma na shirka shi kuma sai a ce wato yanka ga aljanu ko yanka ga kaburbura da sauransu wannan na shirka kenan amma in baka fahimci yadda aka kasa shi kashi biyun ba to kyale shi ka koma zuwa ga yadda aka kasa yanka zuwa kashi uku ga kamar yadda ya gabata wanda kuma shi ne shirka din shi ne muka ce wato a yanka dabba ba don Allah ba a yanka don aljanu a yanka don kaburbura ana mai son wanda aka masa yanka din ana kuma girmama shi yana cikin kabari mu dauka shugaba ne ko kuma sauran maduwar da suke cikin kabari ko kuma yankawa aljanu Allah ta'ala ya kiyashe mu